waɗannan malaman har Malam Abubakar Gumi ya mutu faɗa suke da shi. Ina son kusan wannan ba wasu bane su Sharif Sale ne da su Ɗahir Bauchi da su ainihin Sunusi Gumbi, har Sunusi Gumbi faɗa yake da Malam Abubakar Gumi kusan wannan, da suka ainihin samu faɗansu da Malam Abubakar Gumi ba su ci riba ba, sai suka dawo yanzu kaina da Ja'far Mahmud da Muhammad bin Usman da su Dr. Ahmad na Kano da ainihin wato Malam Abdulwahab da makamantanmu. To shikenan sai suka yi zaman wannan fatawa a Sokoto, sai suka ce sun fitar da fatawa, su ba su yadda a ce Allah a sama yake ba, don haka ce Allah a sama yake an rage mai daraja, wato sauran gurare fa wannan aƙida za ta kawo rudani. Amma su da suka ce haka ɗin nan su ne suke cewa kuma komai Allah ne. Ɗahir Rubuci ya yadda cewa a ce komai Allah, sannan su ɗin nan da ke faɗin haka su ke cewa ana iya rubuta wa Allah wasiƙa, sannan su da ke faɗin haka ɗin nan cikin tafsirin Ɗahir Rubuci bare yake cewa ana iya ganin Allah. Annabi Musa ma da ya ce ba zai yiwu ya ga Allah ba dan ba ɗariƙa yake ba, wadda Annabi Musa ma ɗariƙa yake da ya ga Allah. Waɗannan maganganun ba za su kawo rikici ba sai in kace Allah a sama yake, aka ce mai dalili kace Qur'ani da hadisi. To abin kunya ne kan musu shine ka gama faɗa da mutum ka kasa nasara da shi ka daka ne da 'ya'yan shi. Saboda haka kun ji sirrin wannan matsalar. Idan waɗannan maganganu da muke faɗi sun zama ruɗani, yaya aka yi waɗancan maganganu ba su zama ruɗani ba? Mutum yana cikin limanci ya ja da baya ya ce ya ga annabi ya zo ya karɓi sallah, mutum ya ce yana ganin Allah, mutum ya ce yana iya zama Allah. To sai aka samu wani shehin ɗariƙar ƙadiriya a Kano yau wajen shekaru 40 sai ya rubuta littafi Fatuhul Maula da Hausa, ya ɗauki siffofin Allah ya bai wa Sida Abdulkadir. Mu ahlus sunna ba ma zargin Sida Abdulkadir dan mutumin kirki. Daga kaɗan daga abubuwan da yake cewa yana aiki da kun fayakun, amirul auliya yake tun azal, hadarar da ba mai ja da shi a ita. Idan ka tashi kai magana kana a kananka ko katsina, zaman bagadaza baya hana ya ganka ya ji ka ko a ina, kadai yake bai kamata sa ba, wali yake shehu ko a ina. Yanzu waɗannan maganganun ba za su kawo fitina ba sai dan an ce Allah na sama. Duba aka ce Sida Abdulkadir yana Baghdad ita ce headquarter ta Iraq, amma an kana Kano ko Katsina in kai magana yana jinka. Sannan ba dan kunyar sarkinsa ba ya sawo aljanna gaba mu shige ta a nan ba fargaba dan girman Abdulkadiri, wai kunya Allah yake ji kawai da zai kawo aljanna nan ai ta shigarta tun a duniya. Wanda annabi Musa ya yi shela jama'a cikin kuwa ya san inda gawar annabi Yusuf take. Annabi Yusuf ya ce in za a bar garin nan a tafi da shi, ina gawar shi take? Wata tsohuwa ta ce ita ta sani amma ba za ta faɗa ba sai an bata aljanna. Ya ce shi aljanna ba tashi bace, in za ta faɗa dan Allah ta faɗa, ba zai iya bata ba. Sai da Allah ya mai wahayi ya ce ka ce an bata, sannan ya ce to me abin ya ce an baki. Amma ku duba anan ana cewa fa kawai kunya Allah yake ji don haka ba a buɗe aljanna anan ai ta shiga ba. Wancan hadisi Hakim ya ruwaito shi, sahihin hadisi ne. To abin da nake cewa jama'a, gaskiya saboda Allah, wato mutane ne suke neman fitina amma ba za su samu dama ba. Mu abin da muka ce yadda muke karantar da jama'a, kowa ya tashi ya karantar da jama'a, kuma mu ba alfahari muke ba, a'a haka abin yake, aikinmu ne. Muna karantar da jama'a, kuma ku tashi ku karantar da jama'a ku. Muna karantar da littattafan hadisi da fiqhu da larabci, kuma ku karantar da naku me kuka yadda da su. Amma yanzu abin kunya ya kai abin kunya, kamar a ce Malam Sharif Sale tsawon tun 1976 tun 76 akwai littafin da ya rubuta tun 1976, kaga tun muna yara, ma'ana tun lokacin shi ya zama malami, amma baya tafsiri a Maiduguri. Sai da Malam Ja'far ya fara tafsiri sannan sai ce ƙarya ne abin da yake faɗi, sannan shi kuma ya fara tafsiri. To jama'a wace irin neman fitina ce wannan? Kana zaune da jama'a ka ba za ka karantar da su ba, in wani ya zo ya faɗa kuma ka ce ƙarya ne. Don Allah ana neman zaman lafiya? To saboda haka aƙidar ahlus sunna ita ce Allah na sama. In aka ce yaya yake a sama sai su ce a'a bai ba mu labari ba. Ga hadisai nan, sahihan hadisai cikin sahihu Muslim,
wani mutum ya je ya kama baiwar shi ya mata dukan tsiya ta faɗi ta suma, ya zo ya ce wa manzan Allah ya yi nadama abin da yi, yana son ya yanta ta. Annabi ya ce a kira ta, ana kiranta manzan Allah ya ce mata aina Allah, ina Allah yake? Sai ta ce Allahu fis sama, Allah na sama. Ya ce man ana, waye ni? Ta ce anta rasulullahi, kai ne manzan Allah. Sai ya ce a atiqaha fa innaha mu'mina, ka yanta ta mu'mina ce. Tun a zamanin annabi aqida su kenan. To daga baya kawai sai mutane su ce to a auna hankali da shari'a, in hankali ya saba ma shari'a to shari'a ta koma baya, hankali ya wuce gaba. Wa alaikum salam. To jama'a lokaci dai fa ina son samu cikakken fahimta ne bisa mutum wanda yake mata kowane lokaci yana cikin tafiya, sai ya zamanto cikin tafiye-tafiyen nan zai ke samun abinci daban-daban. Shin daidai ne duk garin da mutum ya je, in dai gari ne na musulmi, ya ci yankansu? Ko kuma sai mutum ya tace inda ahalin sunna? A'a, duk inda ka je in dai musulmi aka ce to kawai ka ci abincinsu, ka ci yankansu, sai abin da ya bayyana gare ka, amma an hana ka bincike. Bukhari ya ruwaito hadisi, Aisha ta ce wa annabi ana zo mana da nama, ba mu san daga ina ba, ya ce tun da dai musulmi ne suka zo da shi, ku ce bismillah ku ci kawai, shi kenan. Na'am. Sallah kamar duk inda mutum yake, misali matukar ya ga musulmi sai ya bi sallah, in abu ya bayyana mushi to shine sai mai ishmawi ya ce manikta da bi imamin, wanda ya koyi da limami sun mata bayyana lahu annahu kafirun au kaza ya ce to sai ya sake sallah. Amma tun farko baka bincike, amma in ka zo kana zuwa sai ka gane matsala to kaga sai ka kauce, amma baka ga matsala ba bi sallah, daga baya matsala ta bayyana to sai ka kauce. Alaikum salam. Wato jama'a muna da uzuri ne, uzurin nan ba mu ne muke gaggawa ba, akwai direba ne da muka ɗauko wanda ya ɗauko mana jama'a, to gaskiya yana taimaka mana a wajen addini. Duk inda za a yi zirga-zirga tafiyar 5,000 sai ya karɓi 1,000 hannun jama'a. To kun ga ba zai yiwu kuma mu ɗan rinka takura shi ba, saboda muka takura shi gobe kuma in ya karye fa. To shine sai ya ce mana yana da buƙatar yanzu mu isa Zaria da wuri, zai ɗau kaya zai tafi Mina. To kun ga ya kamata mu mishi adalci. Wannan jama'a wallahi shine kadai uzurinmu, don haka ku yi haƙuri insha Allah. To malam insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Insha Allah dai kamar yadda aka ji wato ainihin nasihohi, muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya fara da mu shi, kuma shi Allah wato ainihin malaka wanda ya zo nan da yawan nasiha da shi da shawararsa, Allah ya bada shi gida lafiya. Kuma wato ainihin ya zo nan ne saboda wato ainihin kokari da yi ya ga ya ci wato bayyana da kai mara dangane da aure. Mun muna fata Allah ta'ala ya barkaci wannan aure da ya zo wato ainihin ya ci wannan da ya tade. Sai dai insha Allah akwai kasai da yawa da aka zo da su, ana fata duk mai bukata zai iya zuwa wato ainihin ya duba irin wanda yake so insha Allah ya ainihin sai kuma akwai ta yau insha Allah kafin duk su tasu, kuma ta tafi kuma rubuce insha Allah za a dai dakata a nan, wala Allah za mu kira malam babbar da zo ya dan gabatar da ainihin kalmar ta godiya sai a kashi. Wanda ya taimaka